kada dan gwari ya shiga masa dan gwari to ku dan kai dan gwari kai da ka shiga gwari amma kai shiga Hausawa kai kan gwari ana jida sai gwari ga mota ce muna sori ai ba ma so wasa kai na tina fadin wa baka da cici kwata kwata mutunci na kakadan kamar nan na ka abu jida na kakado kai mun godiya ba ka zo kai ba kaune gida mai da hannun kyauta na kawo maka nan ma ba kalle da guda kana nufin ledan da aka kawo gida na nama kai ka kawo na kawo maka nan ma ka ci ka ji dadi da abinci da ci dai sallah Allah to nagode alhamdulillah nagode saboda na kawo nan ma kai shi amma sai dai tsaya ka tuni daga cikin alaji da mutunci da na kawo maka naman alade ka kawo min gida na da rashin mutunci naman alade ka kawo min gida na ya za ka mai da hannun kyauta ba da rashin mutunci zai kawo min kazuna ai abu ba na fushi ba dan gwari namun ne ka kawo ai hakuri kazuna kana ji tashi yana ma bayani na ba akuya ya kawo ma fa ba na alade kinci yana da kawo da Allah ga mun gaskiya kinci yana da kawo ja ne ka kawo mai kokari kinci abai da koko Allah da bai da kawo duk daya wannan munafici kana ifa ka ce ka koshi ka zo kana wani amma dan Allah da rashin mutunci ka kawo min naman alade gida na yanzu abu shi ya ba ce dai ba ba dai ba ka fa dan gwari shi ma hudu gari ja ne ka kawo mai kokari ko kai yado ne ka to tun kamar abu na kawo ne ka kawo maka sai ya lalace an ci daɗi tunda ba ka sai ka ga mu in ka abu ka